Kina gani na saka raina don Allah ki hagaza sanda nake ki zama uwar ƴaƴa na sarauniya ki aminta da ni soyayyar ki take min jari soyayya ta zama tirasi indai dare da lafiya shi so babu kuɗi ko mulki balle ka siya wanda ya samu wadda ke sunsa ya rage gaskiya na yi gamo da wata raina ke su da ita ne zan tsaya komai za ta so don zan mata shi ko da zan siya halittar Allah duk wanda ya ki ya zama dan tsiya kan soyayyar kina yi nisa karki sakani in sha wuya kin mamaye koyina kin bijinin jiki da majijiya la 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 masoyiya ga hannu na ki jani zinariya kina gani na saka raina don Allah ki agaza sanda nake ki zama uwar ƴaƴa na sarauniya ki aminta da ni zan yi alfahari in kika aminta da ni soyayya ta korina a kisan da ni tarayya ta take ta saka an san da ni ki min guzuri mata kila mani daɗi da wuya ni zan so ki kasance da ni cutar da take rage ɗaya ce magani mai kyan tafiya sannan ki ce da ni tarayya da ke akwai na an san da ni da in yi rashin ki gara a ce ma babu ni tarihin sanki yasa a ce yau babu ni kalmar rabuwar ita take rikitar da ni nisan da nake ko da yaushe ki tare da ni a cikin masoya dan Allah ki sa da ni duk wanda ya so ka daure kai masa magani